Kafar yaɗa labaran GTR Hausa aka kamo a safiyar yau Litinin 16 ga watan Maris na shekarar 2026 dangane da rahoton da muke kawo muku akan yadda take kasancewa a yakin Iran da kuma Amurka da Isra'ila a yankin gabas ta tsakiya. Kuma dai ga abin da muka kalato muku. Mu fara da yadda Iran ta ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa manyan biranen Isra'ila a dare na 16. Ta sanarwa daga rundunar juyin halin Iran ta ce yawancin makaman masu linzami da suke harbawa a yanzu an kera su ne kusan shekaru 10 da suka wuce. A cewar sanarwar, akwai kuma makaman da aka kera bayan yakin kwana 12 amma har yanzu ba a fara amfani da su ba, kuma muna da tarin su masu yawa. A wani ci gaban kuma, da sanyin safiyar yau Litinin, an ji amsa kuwar tsaro a sassan birnin Tel Aviv na Isra'ila. Yayin da jimawa kaɗan bayan kowar kuma aka jiyo ƙarar fashe-fashe wanda dakarun juyin halin Iran ke cewa sun harba jerin makamai masu linzami zuwa ƙasar ta Yahudo. Ita kanta rundunar sojin Iran ta ce ta kai hare-hare sassan Tel Aviv, ciki har da ofishin 'yan sanda da sashen tattara bayanan sirri na ƙasar, wanda yake Isra'ila ta ce tana ci gaba da tare dukkanin hare-haren da ake kai mata ba tare da yayi mata barna ba. Har ma Isra'ila ta ce mutane 5 ne kaɗai suka mutu a ƙasar tun bayan faro yakinta da Iran, wanda yanzu haka ke shiga mako na 3, ko da yake ta ce akwai kusan mutane 3,000 da suka jikkata. Hare-haren na Iran a safiyar yau Litinin na zuwa ne a daidai lokacin da ake jita-jitar cewa makaman roka sun fara ƙarewa Isra'ila, ko da yake ƙasar ta musanta jita-jitar, inda ta ce tana da wadatattun makaman da za ta ci gaba da farmakar Iran. Har ma Isra'ilan ta ƙara da cewa tana da wurare fiye da 1000 da take son ta kai wa hare-hare a sassan na Iran ɗin. A nan kuma wata mummunar gobara ce ta tashi a kusa da filin jiragen sama na birnin Dubai a haɗaɗɗiyar daular Larabawa a sanadiyar wani harin jirgi mara matuƙi wanda ya sanar dakatar da duk wata zirga-zirgar jiragen sama a filin. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi NATO kan ƙin taimakon Amurka a Iran. Shugaba Trump ya ce yana tattaunawa da ƙasashe da dama domin taimakawa wajen ƙwace ikon mashigin Hormuz a daidai lokacin da yakinsa da Iran ke ci gaba da illa ga tattalin arzikin duniya. Sai dai Mr. Trump ya yi gargaɗi ga ƙungiyar tsaro ta NATO don har ba ta taimaki Amurka ba, inda ya ce za ta fuskanci mummunar makoma, kamar yadda shugaban ya bayyana a ta hira da yi da jaridar Financial Times. A ƙarshe Trump ya sake yin kira ga ƙasashe su shiga ƙoƙarin tabbatar da buɗe mashigar Hormuz da yake yi domin ba wa jiragen ruwa damar tsallake shingen Iran. Ita kuwa ƙungiyar Houthi ta Yemen ta ce lokaci yayi da za ta tsunduma cikin yaƙin da ake yi tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran, inda ta ce za ta shiga ne da zarar wata ƙasa ta kai wa Washington ɗauki don buɗe mashigar Hormuz da Iran ke iko da ita. Har yanzu dai babu ƙasa ko guda ɗaya da ta amsa buƙatar Trump wajen aika jirgin yaƙi zuwa mashigar Hormuz. Shi kuwa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya musanta jita-jitar mutuwarsa. Netanyahu ya fitar da wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta inda a cikinsa yake musanta jita-jitar mutuwar tasa a harin da Iran ta kai birnin Tel Aviv kwana guda bayan dakarun juyin hali sun sha alwashin kashe shi kafin kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa. To sai dai wasu bayanai na daban sun ce an yi amfani da fasahar AI ce wajen yin bidiyon na safiyar yau Litinin. Bidiyon wanda kafar Reuters ta wallafa ta rawaito Netanyahu na shan alwashin zafafa hare-hare kan Lebanon da Iran, yayin da ya ce duk masu fasaha za su iya bin diddigin bidiyon don gane cewa ba AI ba ne. Haka kuma bidiyon mai ɗauke da kwanan watan yau an hango Netanyahu yana izgili da jita-jita ta hanyar cewa tabbas na mutu amma akan kofi, inda yake rike da kofin shayi a hannunsa. Shi kuwa wani faifan bidiyo ya nuna yadda sojojin Isra'ila suka fara kwarara iyakan Lebanon ta kudanci don gwabza yaƙi da mayakan Hezbollah, waɗanda suka sake faɗawa yaƙi da ƙasar ta Yahudu tun bayan da ƙasar da Amurka suka haɗa ƙarfi wajen ƙaddamar da yaƙi akan Iran. Bayanai sun ce tun cikin daren jiya aka gwabza faɗa tsakanin ɓangarorin biyu a garin Qiyam na kan iyaka. Mu karkare da yadda shugaba Donald Trump na Amurka ya yi kirarin cewa zai ɗauki Iran kusan shekaru 10 gabanin ta iya murmurewa daga mummunar barnar da suka yi mata cikin ƙasa da makonni 3 tun bayan ƙaddamar da yaƙi a kanta.
sai dai kalaman na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ke cewa a shirye take ta ci gaba da gwabza yaƙi har zuwa shekara guda a nan gaba. To abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Litinin 16 ga watan Maris na shekarar 2026 daga GTR Hausan, a fatan za ku biyo mu da daddare domin jin halin da ake ciki dangane da wannan yaƙi. Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu wani lafiya.